tauraruwa sha kallo, tasha mai daɗin kallo. Bayan wazantarwa da nishaɗi sun zarce kowa a ƙasar Hausawa har ma ƙasan Turawa. Suna ta faɗin cewa sai tauraruwa sha kallo. Duka mazanmu da mata sun ce kun cancanta, kun yi ƙwarewa kan aikin ku. Tauraruwa sha kallo, Tauraruwa TV sha kallo, Tauraruwa TV sha kallo, sha kallo, sha kallo. Sunana Tanimu Ismail, mawaƙi kuma jarumi. Ku ci gaba da kallon Tauraruwa TV domin nima ita nake kallo, domin nishaɗantarwa, faɗakarwa, gami da wa'azantarwa. Mun gode. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a wannan lambobin waya kamar haka: 070